بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين. وقال السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سي اي شو سوالا علي يزور كمان لكي غني الحمد لله من يوم يقوم بغسل لشوكا بن سما شيخ هذا محمد بكرو هنا الله يكرم سوء لا في الايمان لبابه ولا يسير سيد لك إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يوم مسلمي ماذا دمتا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من أجل كمار بيولينا سفرقو حجر من الله صلى الله عليه وسلم دودا لفقودا أربعين بيار ina jin kuma 19 ga watan 8 wato 2023 muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya ko da zalika fal yafrahu huwa khairu bima yajma'u wannan addini da wannan alqur'ani da wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya ba mu shi a matsayin ni'ima da wannan ce ya kamata kowa ya alfahari da malamai suna cewa alfahari ba abu ne wanda ake son sa ba, amma alfahari da musulunci abu ne wanda ake bukata shi. Wallahu ta'ala alam. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan guri domin samun wasu al'amura da za su taimake mu a cikin rayuwa. Godiya muke miƙawa ta farko ga su waɗanda suka shirya wannan tsari ko wannan aiki din. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin rayuwa, Ubangiji ya karfafe mu cikin imani da kuma ayyukansa shi Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda yake so. Muna muku fatan alheri a cikin wannan tsare tsare da aka kawo shi wannan gari na jihar Gombe, kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yadda aka zo lafiya, muna roƙon Allah mai da kowa gidansa lafiya, ya
ya kuma bashi lada na halartar wannan guri wurin wannan taruruka su ne taruruka mafiya albarka taruruka ne wanda ake tunatar da mutane wani abu da ya shafe su dangane da rayuwarsu dangane da abin da ya shafi addinin su sannan abu na biyu ko na uku zan iya cewa ita ce wato shi ne babban bako da muke da shi professor Sani Rijiyar Lemo Sani Umar Rijiyar Lemo wanda shi ne zai gabatar da takarda a nan mun samu communication gap da zan iya cewa dangane da fahimtar time din da haka muna fatan mutane za su yi hakuri shi malam ya gama shiri tun wajen kusan tara ba saura yana jira kuma bai san gurin ba kuma sai an ɗauko shi saboda haka yana ta jira ni na iso nan tun wani lokacin tara ba ina ganin to wannan da ba a samu halarta da wuri ba larura ce ta communication gap da ba a samu ba kuma sannan abin da kuka yaɗa a yanar gizo da abubuwan da kuka tuttura da yawa ya nuna ƙarfe 10 ne kuka saka sannan kuma a cikin program sai aka samu ƙarfe 9 za a fara da wani abu so an samu dai wata ƴar matsala haka ina ganin dan haka waɗannan taro za a yi hakuri kuma wala Allah ba su sani ba lokaci zai zama zai yi wa mutane kaɗan dan na san shi professor idan ya fara wala Allah ba mu san inda za a tsaya ba don shi za mu iya cewa ja gaba ne ba ja ba baya ba ko saboda haka za a yi kuma ina ga kowa ya riga da ya san shi baya buƙatar wani kamar dogon bayani saboda duk mutanen da suke kallon social media ta social abin nan sunna tv africa tv ina ne da dai sauransu shi professor sananne ne don haka muna fata za a bashi kyakkyawan sauraro a ji abin da zai isar wa mutane kuma khususan akan topic din da zai yi magana na ga ana magana ne akan shugabanci amana abubuwan da aka tattara din a ciki suna da yawa wanda na ga kamar abubuwa ne wajen kusan guda huɗu ko biyar dukkansu kowanne yana buƙatar lokaci mai tsawon gaske amma dai da yake an saba to na san mai yiwuwa zai tattara abubuwa watakila dukkansu a samu tsokaci babban abin da za mu roƙi mutane shi ne tun da na ga kowa ɗalibi na ilimi ya kamata a ce da biransa da takardarsa saboda akwai wasu muhimman al'amura kila da za a ambata ya kamata ka yi jotting domin ya zama maka guziri musamman waɗanda suka zo daga ko'ina ko daga cikin garin nan suka zo ko ma daga wasu states ne suka zo lokacin da professor zai fara ya kamata a ce lalle kana da alƙaluminka da bironka saboda na san za a samu point da yawa wannan shi ne kamar guziri na ɗalibin ilimi ya zamanto yana da takardar shi yana da wani abu wanda zai iya domin ba kowane abu ne ake jinsa ake iya riƙe shi ba amma abinda aka rubuta shi yana zama dindindin abinda kuma haddace shi aka yi zai iya kubcewa saboda haka ma kutiba ne qarra wa ma hufiza kuma farra duk abinda aka rubuta shi zai iya tabbatuwa amma abinda aka haddace shi zai iya tafiya dan haka muna yi ma shi professor fata da kuma addu'a Allah ya riko da harshen sa ya dora shi akan daidai ya yi masa jagora cikin abin da zai gabatar ya bude kirjinsa ya saka masa annuri na hasken su shi ubangiji domin ya isar da wannan sako bisa yadda ya kamata mu kuma babu abin da ya kamata sai mu kyauta ta sauraro kuma mu kashe kunnuwa mu saurara saboda daga yanzu dai ina fatan cewa wannan taro Allah ya yi a sa a yi shi lafiya kuma yadda aka fara shi lafiya Allah ya sa a zo ƙarshen sa lafiya waɗanda suka zo daga nesa ko daga nan duka muna fatan idan an tashi Allah ubangiji ya baita kowa gidansa lafiya ya sa mu taron albarka ya yi ba shi professor jagora
daga yanzu dai ni aukuna na kaddamar da taron kenan saboda haka shi professor fan ya tafaddal mashkura jazakumullahu khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai dai ban sani ba a tsaye professor zai yi ko dai ya kamata tunda ai akwai sauran abin da